Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha muradin zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan kai ne sirri na wanda Aisha Muhammad Maman Shakur ta rubuta mana shi, ni Maman Hanifa da nake kokarin kawo muku nake kara tunasar da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Kai ne sirri na kashi na 12. Shiga falo ta ga momi zaune akan kujera da sauri ta fada jikin momi tana kuka. Biyo bayan ta ya ganta a cikin mom. Mom ta kalle shi ya maza ya dauke kai. A hankali ta ce je ka shirya mu tafi hospital. Sai da ya dan kalli Rufeda da ya ga ta wani narke a jikin mom tana kallon shi a dan tsorace da hawaye a idon ta kafin ya daga mata gira da murmushi akan fuskar shi ya juya ya fita. Mom ta ɗaga ta suka shiga ɗaki ta bata kaya masu kyau ta sa. Ta bata wani magani ta sha sannan suka fito. Yana zaune cikin mota yana kallon ta madubi. Mota yanda ɗan ƙaramin bakin hijabin da jan gown ɗin da ta saka ya mata kyau. Kanta a ƙasa tana tafiya a hankali murmushi ya ɗanyi kafin ya lumshe ido ina son Kirfaida sosai ba kaɗan ba. Buɗe motar da ya ji an ya sa ya buɗe ido ya kalli baya ya ga Mom da Rufaida zaune. Turo baki yayi ya kalli Mom, ni dai ba direban mata bane. Mom ta dan yi murmushi dan ta gane abin da yake nufi. Ta kalli Rufaidan ta ce Rufaida, dota koma gaba. A hankali Rufaidan ta bude kofa ta fita, kanta a ƙasa ta bude na gaba ta shiga. Ta kullo tana wasa da yatsunta. Sai bayan ya mayar da hankalin shi akan tukin da yake yi yace Mom, I will be going to Nigeria tomorrow. 10:15 flight ɗinmu zai tashi. Da sauri Mom ta ce, for what son? Baka ce min ka gama shari'a da ke gabanka ba? Mom, I have to go. It's urgent ba zan daɗe ba. I promise kafin Mom ce magana ta ji ya faka motar ganin hasinka asibitin yasa ta buɗe kofa ta fita. Ganin haka yasa Rufaida ta buɗe kofa za ta fita ta ji an riƙe hannunta. Bata juyo ba don ta san shi ne. Sumbatar hannunta yayi kafin ya saki da sauri. Ganin Mom ta balla mai harara. Dariya ya fito daga mota ya kulle kofar. Suka shiga cikin asibitin a tare. Likita ya duba ta sosai kafin a Mom da Barak bayanin babu wani ciwo da ke tattare da ita banda ciwon kan. Aka rubuta musu maganin ciwon kan. Barak ya je pharmacy ya siyo su kuma suka zauna a cikin mota. Jiran shi Rufaida suka zauna a mota jiran shi. Rufaida na gaba Mom a baya tana waya. Fitowar shi daga pharmacy hannun shi dauke da ledan maganin. Yana cikin tafiyar shi a kasaita ya ji an ce bi. Jiyowa ya ganin wata classmate din shi Baturiya tun a university tare suka karanci law. Yasa yayi mamakin karasowa inda yake ta miƙa mashi hannu. Tana murmushi is been long be. Daidai lokacin Rufaida ta ɗaga kanta ta hango shi tare da mace ta miƙo mai hannu. Bata san me yasa ba amma ta ji kirjinta ya buga dum ganin yanda yake mata murmushi haƙoran shi a waje. Barak ya miƙa mata hannu suka gaisa ta ce da harshen Turanci ya kake? Na ga ka canza ka ƙara ƙiba. Looking good, handsome and fresh sama da da. Barak ya ɗan yi murmushi so har yanzu kina nan da surutun ki Saira. Anyway yanzu ne aure. Ina da family and my wife always took good care of me. Shi yasa ya kika ga I looking fresh. Congratulations, I'm happy for you. Family is everything. Barak ya dan girgiza kai yana mata murmushi kafin ya ce kin zo dubiya ne? Girgiza kai ta yi hawaye ciko idanta. I come for my check up ina da cancer. Ta ƙarasa magana tana kuka. I have only 2 months. Na kusa mutuwa haka doctor ya faɗa min. Abinka da turawa ta faɗa jikin Barak tana kuka. Bilhaki Barak ya shafa bayanta is okay ciwo bai sa a mutu sai lokaci yayi. Be strong Sarah kamar yanda na san ki da fight da cancer kin ji. Dagowa ta yi daga jikin shi tana share kwalla ta mugun bashi tausayi kafin ta mika mai hannu. Suka ƙara gaisa thank you be appreciate kaifa ya idanka. Yana nan yanda yake still can't see without my air glasses. Na yi magani har na gaji. Na kalli abin kawai gado ne tunda dad ɗina
na da fashion blindness. Mom kuma ba ta iya ganin rubutu my own is the worst. Ba na iya gani without glasses, air glasses. So I just accept it. Haka Ubangiji na ya so ya gani. Sarah ta fuskan tausayi, I'm sorry, take care B. Bari na tafi. Suka gaisa kafin ta wuce. Ta shiga mota ta yana daga mata hannu har ta fita daga asibitin. A hankali ya juyo yana tafiya, abu na farko da ya hango fuskar Rufaida ce ta cikin gilashi ɗin gaban mota. Tana kallon shi ƙuri da ido ko ƙiftawa ba ta yi. Abinda ya san ba ta taɓa yi ba tun da ya santa. Ta kalle shi ido da ido. A hankali hawaye ya gangaro ya sauka akan kuncinta. Da sauri ya ƙaraso ta windon da take zaune. Dukar da kanta ta yi ta daina kallon shi. Mom da sai a lokacin ta gama waya ta kalle shi ta ce, ka shigo mu tafi mana son. To ya ce a sanyaye ya zagayo yana kallon Rufaidan da ya ga hawaye na ɗiga a hannunta. Mota ya shiga yana tuka su a hankali, rabin hankalin shi na kan tuki, rabi na kan Rufaida da ya lura kuka take don hawaye na ta ɗiga akan hannunta da ke kan cinyarta. Ya rasa mai yayi mata wadda ta mai wannan kallon. Zulumi ya dinga yi a ran shi a haka har suka kai gida. Ya fakin da sauri ya ga ta sa hannu za ta buɗe kofa. Hakan ya sa ya riƙe hannunta gam. Ta so ta fisge amma ta kasa. Mom ta kaman bata gansu ba. Ta buɗe kofa ta fita daga cikin motar ta wuce ciki. Kaman jira Rufaida take ta ƙara roshi mai da kuka sosai. Baraka ya jawo ta jikin shi zai rungume ta a tsiwace ta kwace jikinta. Don't touch me. Ya saki baki da mugun mamaki yana kallonta don bata taba mai ihu haka ba irin na yau. A hankali ya kai hannun shi zai rike mata a hannu. Ta ƙara ɗauke hannunta tana jin wani irin zafi a zuciyarta. Don't touch me. Bai daddara ba ya sa hannu ya kama kafaɗarta. Me na yi baby na? Please forgive me. Idanunta sun rufe da kishi da wani irin zafin zuciya cikin muryanta da bata iya faɗa ba mai sanyi ta ce forgive you. Ka taɓa wata har da rungume ta kana cewa na yafe ma ka yi don ka ɓata min rai ko? Ta kalle shi tana kuka har da shisheka don congrats saboda ka ɓata min rai. Raina kuma ya ɓace. Da sauri ta buɗe kofa ta fita tana kuka tana share hawaye. Mam na saman bene jikin windo ta hango Rufaidan ta fito tana kuka sosai. Murmushi ta kafin ta saki labulan ta zauna ta ce alhamdulillah Allah na gode ma da ka nuna min Rufaida na son ɗana da gaske. Har tana ma kishin shi. Dama rana irin ta yau nake jira na gani kafin na bashi matar shi. Don ko kaɗan ba na son na shiga haƙƙin 'yar amanar mu. Amma yau na tabbatar tana son mijinta. Barak ya dafa kai yana huci me kai Barak God na bata ma matata rai. Me zan yi yanzu na gyara kuskuren da na tafka. Fitowa ya kulle motar ya wuce side din shi. Ɗakin shi ya shiga ya fara gabatar da sallar magariba kafin ya ɗau waya. Ya yi odan flowers pink ya zauna shiru yana jira duk ya wani iri. Yana zaune aka bubbuga kofa ya buɗe ya karbi flowers ɗin da shi kan shi suka burge shi ya ajiye kan kujera kafin ya shiga ɗaki. Ya canza kaya zuwa na shan iska ya fito ya ɗau flowers sai fat ɗin su. Cikin sa'a ya samu babu kowa a falon haka ya bashi daman yin hanyar ɗakinta da sauri ya buɗe kofa ya shiga. Zaune ya same ta kan gado bata kuka amma idanun sun yi ja. Ganin shi yasa ta tashi da sauri za ta shiga bayi. Ya riko hannunta tana kokarin fisgewa da ƙarfin gaske ya rungume ta. I'm so sorry baby na. Wallahi ba zan ƙara ba. I promise kin ji don Allah. Lamotai a jikin shi tana shasheka ta girgiza mai kai. Ya ja ta ya zaunar da ita akan gado. Please kar ki ƙara fushi da ni kamar na yau kin ji. Ta girgiza mai kai kanta a ƙasa. Ya ɗauko flowers ɗin ya sa mata akan cinya. For your love, for you my love. For you my love. Ɗaukan su ta yi tana kallo tare da shafa su. Bata san lokacin da murmushi ya subuce mata a baki ba. Ya yi shiru yana kallon yadda take shafa flowers ɗin da hannunta. Kama babban yatsanta na hannu ya yi kafin ya ce ma baby bata kalle shi ba amma ta tsaya da abin da take yi. Dama kina so na? Bata ce komai ba ta ci gaba da wasa da yatsanta. Hannu ya sa ya ɗaga haɓarta duk da haka ta ƙi yarda su haɗa ido. So you love your husband. Ture hannun shi ta yi da gudu ta shiga bayi ta garkame.
da kwaɗo. Tana murmushi bata san dalilin yin shi ba. Ta kifa jikinta a ƙofa tasowa ya yi shi ma ya kifa jikin shi a ƙofar, murya can ƙasa ya shafa ƙofar ya yi murmushi ya ce love you too wifey my shine fair matters. Yadda ya ɗan bugi ƙofar love you like crazy, ki fito ki yi sallah kafin ki bacci. Ya juyo ya bar ɗakin, ransa wasai, farin ciki fal a cikinsa. Zai fita waje kenan ya ji mom ta kira shi, ansawa ya yi. Ya wuce ɗakin mom ya same ta zaune, ya je zauna kusa da ita. Gani mom, ya ɗaura kan shi a kafaɗan mom ɗin. Mom ta sauke ajiyan zuciya kafin ta ce, ka riga ka yi booking flight ɗin da ka faɗa min ɗazu ne? Ya girgiza kai, no mommy, kawai na dai duba online ne na ga available flights amma ban riga na yi booking ba, yanzu nake so na je na yi. Mom ta sauke ajiyar zuciya jin bata tafka kuskure ba. Bara kalle ta, mom menene? Ta girgiza kai, son lokaci yayi da zan mika maka matarka. Tuntuni dad ɗinka ke damuna na baka ita, amma ina yawan faɗa mishi lokaci bai yi ba, but yau na tabbatar lokaci yayi. Hakan ne ma yasa ne maku booking flight ka tafi da ita Najeriya saboda ka koma bakin aikinka. Barak da tun da ta fara magana yake jin wani daɗi ya ce, mom, school ɗin ta fa? Ni na fi son idan kuka je Najeriya za ka iya nema mata lesson teacher a dinga mata lesson, lokacin biyan jarba na yi a biya mata, ta yi jarbawa fita daga secondary sai ta ci gaba da karatun. Baraka ya shiru kawai yana kallon kyakkyawar fuskar mahaifiyar shi. Tashi ta ɗauko wasu keys da za su kai 10 a haɗe ta dawo ta zauna ta saka ma Barak a hannu. Wannan shine gift ɗina gare ka, son na auren da kai. Gida na gina ma a Maitama Estate, idan kuka je a nan za ku sauka. Na sa ma Rufai da kome da za ta bukata a gidan. Lokaci yayi da za ku zama miji da mata. Please ka kula min da ita da yata, kar ka wulakanta min ita, na baka amanar ta, kaji? Barak ya girgiza mata kai. I so much love you mommy na. Ya rungume ta, sun daɗe a haka kafin ya tafi ɓangaren shi. Washe gari suka shirya. Rufaida ta sha kuka saboda doguwar huɗubar da mom ta yi mata akan zaman aure. Ta bata wasu magani ta sha. Ita da kanta ta kai su airport, sai da jirgin su ya ɗaga ta dawo cike da kewan yaranta da ta fi so a duniya. Karfe 9:30 na dare jirgin su ya sauka a Najeriya. Direba da mom ta aiko musu ya sauke su don kai su gidansu a Maitama. Tuni Rufaida ta yi bacci kanta akan kafaɗar shi. Wayar shi ta ringin da sauri ya ɗauka gudun kar ya tashi Rufaidan. Yes, mun shigo. Muzammil ya shiru kafin ya ce, take her to daddy's warehouse. Baby ta riga ta yi bacci da na zo. Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, yes, ai ba zan taɓa manta ba. In fact, chocolate ɗin ma na cikin jakata. Ai wallahi yanda matata ta ci ta wahala, ita ma sai ta ci. Kawai dai sai mun haɗu gobe. Ka gaida madam. Ya katse wayan. Sai da suka yi faki a katafaren gidan sannan direban ya fito ya buɗe musu baya. A hankali Barak ya ciro ki ɗin ya miƙa mishi ya wuce. Ya je ya buɗe musu main falo flat ɗinsu. Barak ya ɗauki Rufaida a hankali ya fito ya ƙaraso wurin tare da karɓan kis ɗin. A hannun direban ya shiga ciki. Gidan fes babu ƙura da alamun mom ta sa an gyara. Duplex ne mai tsari mai kyau. Ya yaba kyan gidan kafin ya fara hawa matattakalar benen ɗakin farko. Ya fara shiga ya ga tsarin yayi mai kyau. Bismillah ya kwantar da ita akan gado, ya tsuguna ya cire takalman kafarta kafin ya mata kiss a ƙananan yatsunta. Ya tashi ya shiga bayi ya yi wanka. Ya fito ɗaure da tawul, sauka ya tafi kicin ɗin ƙasa. Bincike ya fara, ya ga akwai komi na ci. Gas ya kunna ya tafasa ruwan zafi, sannan ya haɗa pancake da kek. Duk ya ƙone. Haka ya haɗa su a tire ya ɗauka ya tafi sama da su ya ajiye a ƙasa kafin ya hau kan gadon ya riƙe hannunta a hankali yake kiran baby. Shiru ko motsi ba ta yi ba. Murmushi ya ɗan yi kafin ya kai hannun shi ƙasan rigarta yana shafa cikinta a hankali yana kallon fuskarta. Turo baki ta yi cikin muryan bacci ta ce, mommy, a hankali ya ɗan tuntsire da dariya kafin ya sa hannu ya ɗaga ta ya zaunar. Hakan ya sa ta buɗe idon ta kalle shi, ya ji gabaki ɗaya ya daure ya riƙe hannunta. Ta shikici abinci baby na.
turo mai baki ta yi tana sosa ido, ta koma za ta kwanta riko ta yi oya tashi mu je ki wanka. Zame jikinta ta yi ta tashi tsaye a hankali tana wage-wagen ɗakin tashi yayi ya riƙe hannunta ya buɗe bayan ya sa ta a ciki. Je ki ko kina so ne maki ne? Da sauri ta girgiza mai kai ya murmushi ya ja hancinta ya fito ta rufo kofar da sauri kafin ta fara wankan tebrush ta ɗau kayan jikinta ta maida sannan ta buɗe kofa ta fito yana zaune yana shan kofi. Ya bi ta da kallo kanta a ƙasa ta zo ta zauna kan kujerar da ta gani gaban tabar ruwan gashin kanta na tsiyaya a bayanta duk rigarta a ta jike kamar an tsikare shi ya tashi ya fita daga ɗakin ba a jima ba ya shigo da jakunkunan kayansu ya ɗau nata ya bata. Baby na ki canza kaya kar ki jike. A hankali ta tsuguna ta buɗe jakar ta ɗauko rigar baccinta da abin da take bukata ta miƙe tsaye karaf suka haɗa ido sun koyar da kai ta yi hanyar bayi ta shiga ta canza kayan ta sa shi doguwar riga ce cotton ja ta wuce gwiwa mai ɗan kauri ce riga tana da laushi sosai ta yi mata kyau ya kuma fito da surarta sosai goge ruwan gashin kanta ta yi ta fito a hankali ya bita da kallo ta yi mai kyau sosai duk da rigar is not that sexy but ya mai a haka zama ta yi kan kujeran ya kalle ta ya ce baby na zo ki ci abinci mana. Tashi ta yi ta zo inda yake nuna mata ta zauna ta haɗa ti ta fara sha kafin ta ɗau pancake ɗaya ta gutsira tana ci a hankali ya ce baby na iya pancake. Kallon shi ta ɗan kafin ta ɗauke kai da sauri ba ta son ganin shi a haka ba riga. Shanye ci ta yi ta ɗau tire ɗin za ta fita ya karɓa a hannunta je kiki bacci ya fita da shi. Kwanciya ta yi akan gadon ta ja bargo ta lullube a hankali bacci ya soma ɗibanta. Shigowa ɗakin ya bayan ya gama ɗauraye kwanuka a kicin ya ganta a kwance bacci take hankalinta kwance yaya bargon ya idanun shi suka sauka akan santalan cinyoyinta da ya maida bargon ya rufe ta tare da kashe wutan ɗakin ya hau gadon ya kwanta ga baki ɗaya ya ji ya soma rasa natsuwar shi. A hankali ya fara shafa ta kamar mafarki ta ji ana shafa jikinta. Jan ana lashe bakinta ya sa ta zabura ta tashi zaune jikinta na rawa sosai tana kuka tana kiran momi. Da ƙyar bara kai miƙar da hannun shi ya kunna bedside lamp ya kalli Rufaida da ke kuka sosai ce kwanta baby na. Maƙe kafaɗa ta yi tana kuka da ƙyar ya tashi zaune yana fitar da iska idanun shi sun yi ja. Sosai a hankali ya ce yi bacci ba zan ƙara ba. Da ƙyar ta yarda ta kwanta tana ɗarɗar ya lullube ta da bargo kafin ya ja filo ya wurga a ƙasa ya faɗa kan filo yana nishi da ƙarfi ya riƙe cikin shi. Da sauri Rufaidan ta sako daga gadon tana kuka sosai ta zo kusa da shi ta tsugunna tana kallon yadda yake cije leɓe muryarta na rawa ta ce uncle B menene da ƙyar ya buɗe ido ya kalle ta ya mata marmashin dole ya ce I'm fine baby je kiki bacci kuka ta fashe mai da shi tana girgiza mai kai jawo hannunta ya kwantar da ita a gefen shi yana share mata hawaye kafin ya tashi da sauri ya je wurin jakar shi ya buɗe ya hau kwalin taba da laita ya fita daga ɗakin ƙasa ya sauka ya zauna a falo ya zaro kara biyu ya fara zukar su a tare da sauri har tari yake kamar mahaukaci sai da ya sha kusan 5 sannan ya ji daidai ya yi bacci a wurin. Wuraren karfe 5 na asuba ya buɗe ido ganin Rufaida zaune a gaban shi kanta akan kujeran da yake kwance tana bacci hawaye a gefen idon ta yasa ya ji wani irin santa da tausayinta. Hannun shi ya ɗaura a kanta a hankali ya ce Allah ya miki albarka matata. Tashi zaune ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki ya shimfiɗe ta kafin ya je bayi brush da alwala ya fito ya zira jallabiya sai da ya ƙara dawowa gaban gadon ya kalle ta ya sumbaci goshinta kafin ya fita zuwa masallacin. Bai daɗe da fita ba ta tashi ta shiga bayi ta wanka tare da ɗauro alwala ta zo ta yi sallah. Bayan ta idar ta linke darduman tunawa da abin da mom ta faɗa mata yasa ta ɗauko riga da siket daga akwatinta pink ta saka. Rigar ta matse ta ga wuyan rigar v-neck gare ta hakan nan ta sa saboda duk sauran kayan English wears ne. Haka ma siket ɗin ya kama ta. Tana gama ta kwalliya ba sosai ba amma ta kyau. Barin gashin kanta ta yi a buɗe ta gyara ɗakin ko'ina ganin 6:30 ta yi ta sauko tana neman kicin. Shiga kicin ɗin ta yi ta gyara kafin ta fara dafa ruwan zafi. Ta juya a flask ta soya plantain da egg duk ta kai danin ta jera. Ta dawo ta yi toasting
bread, ta dai haɗa komi ta ƙara gyara kicin ɗin. Da sauri ta koma da daki ta buɗe akwati ta ciro turaren wutar da mom ta bata ta kunna ko ina ya ɗau ƙamshi sai murmushi take tunawa da ta yi yanzu fa tana da lada. Ta koma ɗaki ta fesa turarurrukan da mom ta bata sannan ta ɗauko biology note ɗinta ta fito ta dawo a ƙasa. Ta zauna akan kujera, dogon kujeran tana karantawa, duk ta gaji da zama ita ɗaya. Kukan tsuntsaye kawai ake ji, ba motsin kowa, tsoro ma ya ci gaba da kama ta. Wuraren 8 ya shigo gidan da sallama kanta a ƙasa, ta amsa mai yana ƙarasuwa cikin falon, ta zamo daga kan kujerar ta tsugunna tare da furta ina kwana. Murmushin jin daɗi ya ƙarasa gabanta, ya sa hannun shi biyu ya ɗago ta ya rungume ta. Hey baby na, ki daina tsugunnawa wa in za ki gaida ni. Ya ƙara matse ta a jikin shi yana jin daɗin ƙamshin da ke tashi a jikinta. Ina son ki sosai. Lamu ta yi a jikin shi, murya can ƙasa ta ce na maka breakfast. Cike da murna ya ɗago da kanta yana kallonta. Yana murmushi komar da gashin da ke neman shigan mata ido ya yi gefe. A hankali ya ɗan rage tsawo ya sumbaci goshinta da sauri ta limshe ido. Thank you baby na. Kayan nan sun karɓe ki. Ta ɗan yi murmushin jin daɗi. Ya ce na je na yi wanka kafin na zo na ci ko? Ya tambaye ta yana kallon fuskar ta kanta a ƙasa ta ce sumbatan ta yi mata a goshi kafin ya zaunar da ita. Ya tafi sama don yin wankan. Kusan minti 30 ya ɗauka sannan ya sauko ƙasa sanye da sut baƙi sai kan kamshi yake zubawa. A hankali ya ƙaraso gaban kujeran da take ya miƙa mata farin hannun shi alamun ta tashi. Kasa miƙa mishi nata ta yi, ta ƙara dukar da kanta ƙasa. Murmushi ya ɗanyi kafin ya kama hannunta ya ɗaga ta sai wani noke kai take. A haka har suka kai dining. Sakin hannunta ya ja kujerar ya zauna yana kallonta. Sai da ta ɗan saci kallon shi da sauri ta ɗauke kai ganin ita yake kallon. Ta ɗau plate ta yi serving ɗin shi ta haɗa mai tea a cup. Sai binta da kallo yake yi yanda take komi a natse. Bayan ta kai komi gaban shi ta juya har da saurinta za ta bar danin ta ji ya danko hannunta. A hankali ya janyo ta ya ɗaura ta akan cinye shi, hakan ya sa wani irin kunya ya kama ta. Ta kulle ido tana ƙoƙarin ɓoye fuskarta. Fok ya ɗauka ya ɗauko plantain ɗaya da shi ya kai setin bakinta. Open your mouth. Ƙara juyar da kanta ta yi tana ƙoƙarin tashi daga jikin shi. Open baby. Da ƙyar ta juyo mai da kanta ta buɗe bakin. A hankali ya saka mata ta gutsira kaɗan ta ci. Ya cinye sauran yana ƙare mata kallo. Yanda ta ƙi buɗe ido haka ya ci gaba da bata har suka ƙoshi. Ƙaran wayan shi da suka ji ya sa ya ce ɗauko min wayana, yana bedroom. A hankali ta buɗe ido ta sauke su akan fuskar shi ta miƙe. Za ta tashi ya fisgo ta ƙara faɗuwa jikin shi da sauri. Ta tashi da gudu ta hau bene ta shiga ɗakin tana haki. Ɗauko wayan da take ringin akan gadon ta yi ta juya ta sa hannu za ta buɗe kofar kenan ya shigo ya mata murmushi da sauri ta ja baya. To masu sauraro duka ina ga anan zan dakata sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.